Assalamu alaikum jama'a, da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe domin nan gaba mu ji daɗin kawo muku sabin bidiyo. Lilin baba. Baba. Wanto. Ana cewa ne ka ga mun sunan ka ba. Kiran ka dai. Yau gani. Lilin baba wa ka fito ɗan matan ka. Wayo binta, na zaci na same ta. Me raba ku da ita? Ashe babanta yayi alkawarin aurenta wayo. Umar ya Sharif. Kana ina? Ka taɓa yin soyayya ne? Na yi soyayya kala-kala. Wace ce budurwarka ta farko? Ni na fi da wacce nake so a zuciya. Ba na tambaye ka ba, sunanta na tambaye ka. Idan zan faɗa muku sunanta Mariya. To shi kenan, bari mu ji daga Lilin baba. Lilin baba, bayan Binta wace ce budurwarka da kai? Binti Salima cikin salama. Irwa ce ce ni Saliman nan. Marainiya ce bata da wani kowa. To me yana kawaranta? Sai yayanta dan daba mai san rigima. Sabida me yasa? Wai baya kaunata. Okay, bari mu daga bakin abokin ka Sharif. Umar ya Sharif, bayan Mariya waye ce ce a cikin matar ka tafi so? Hawa kullum mata idan To shi kenan ba komai. Bari mu je koma gun Lili mu je. To Lili kada bu da Salma wace ce kake so? Aisha ce kake so. Zalar misali gidansu ce ka turo ai aure. Kana so? Ina so. Shi kenan na ji naka. Bari mu je daga wajen ɗan Sharif. Umar ya Sharif, wace ce budurwarka ta ƙarshe wanda yanzu kake so? Maryama so masoyiya. Wace ce Maryama nan ina take ni? Ka tana tafi tana zuwa. To Lilin baba, ya zancen Salma da Binta ne yanzu. A daina tunna Salma har da Binta. Kana nufin ka manta da su kenan? Alkawari na yi ba zan waiwaya baya ba. Sabida nisa. Na sha wuya a soyayya. Umar ya Sharif, yanzu za ku koma gurin Hawa da Mariya. Ba da soyayya ba ban yarda ba. Kai haƙuri mana ka dawo. Hakan so da kauna ko bar ma kira na. Ba ka musu kara ba ne? Da za mu yi no.